ya so ka ba wanda zai yi maka godiya. Tarbiyya yara ku je makaranta ku koyi addini, tunda wata ranku za ku gyara tsariya. Duniya ce ke kwan shirme mata makarana a gare ka tunda ka san ba ka shuka kairiya. Wata ran za ka yi da fifiya, mun san ai da mu yana kofiya. Daga nisan dare gari zai waye mun sani lalle kan mutum gaba mai shakku. Dole kwai ruwa inda akwai yawan damshi, babu wanda za ya gude dukkan sirrin kamshi. Zanen zabuwa nufin Allah ne, babu sauyi mai nasara yana shan kushe. In za ka yi aikin daidai kar ka kauce don wata rana ka yi tashi. Kar kai don ka nemi suna, in ka tashi za ka zauna. Don haka Allah ya tsara a sanya riga taro, in yanzu kai ne to an jima ka sauko. Mu tafiyar mu mun sani lallai duniya tana sauyawa kamar zubin kosai. Sannan babu mai yaban komai banda nan ba Allah da tuntuni muna kasai. In mun haura makan juyo don mu gane wanda suke bin mu cif na cif sosai. Ni zan ja su a jikina don matsare musu rana, don in na taimaka wasu wata rana ni ma Allah zai min ba da sanya shakku. Da suke suna duk da lokaci ya yi bani manta farko. Tun asali muna da kan haske, tun a zuciyar mu yasa yau muke ta yin karko. Wanda ya fi ka ilimi girma dole ka bi shi domin gun ka ya zamo bango. Amma in ya gane ya girma sai ka saka shi a hannun dama. Dukkan masu gane zance na kar ku daina nema, don wata rana za ku samu.